an saki tsaya ki ce ba ta bashi nan ba ke karba ki samu nan wallahi ba za ka bayar ba ni ke cewa ba ta bayar ba ni ka mara an mare ki akwai abin da zaki yi ne wallahi za ka ga gata na a garin nan Alhaji ta samu nan ban wurin ta samu ba mu ala na kuwa da kuma nan gurin da Allah la ila kaga wasu ƴan mata kai bara in faka in dawo kyakkyawa la ilaha illallah muhammadu rasul ai ko rufe mu ta bayar riga assalamu alaikum barkanku dai Allah lambar ki nake so malam ba za ta bayar ba za ka gama akan titi ka tare muka ce ta baka lambar waya a wani dalili ba za ta bayar ba yan iska ne mu da za ka tare mu akan titi ka ce ta baka lambar waya gani ne wai da lambar ba za ta bayar ba ya zai gama akan hanya tare mu ta bashi lambar waya wallahi ba za ta bayar ba saboda me yasa to sai akan lambar wayan da yace da bayar da shi ne ma zaki sa kina wannan magana dukkan kullun kun mana yawa a gari kaman ledan fiyo wata ke ya kuma ba rainin ma wayo ma ya ma ce ta bada nan ban wayan ba ce maka mata zai ba ke karba ki samu nan wallahi ba za ka bayar ba ni ke cewa ba ta bayar ba ni ka mara an mare ki akwai abin da zaki yi ne wallahi za ka ga gata na a garin nan Alhaji ta samu nan ban wurin ta samu ba mu ala na kuwa da kuma nan gurin da Allah ke zo nan ma zo nan ba ki zo wannan nan ba za ka ga gata na a garin nan samun nan ban nan ma Allah cikin mamun ma wallahi za ka ga gatan gata na na a ke garin fara samun nan ban za ka ga gata na a garin nan an wayan kuma na kira ki dagawa ki kai duk kafunan ba za a daga din ba sai ka sha Alhaji sai ka sha Alhaji ya Alhaji ayi Allah Alhaji ai haka sai ka sha Alhaji kai Alhaji dole yarinyar nan ma sai an yi auren nan wallahi za mu kafa mu tsare wallahi Alhaji a wuce haka Alhaji a wuce haka sai da kai Alhaji gora uba normal kake ji kai gora uba dar ne Allah ya kare wallahi sai aka gata Allah ba san ta bayar ba ni ban san ma dalilin da yasa ya an shi nan ba na ba shi fa bawan Allah nan ba abin da zaki iya yi masa fa haka kika ce zaki ga irin matakin da zan to ni da iya gaskiyar da zan iya faɗa miki kenan dan daba ne yanzu wani sai ya je ya faɗa masa kuma ya dawo ya kuma kina kallo fa ki hakuri wallahi sai aka gani shi samun nan ban nan ma Allah cikin mamun ma Hajjo wai lafiya sai cin abinci nake kin tsauna sai wani tunani kike tunanin me kike yi haba ya ce zai kira ni har yanzu bai kira ni ba abin da ya hana ki cin abinci kenan ki zauna ki ta tunani ki ta faman kuka ba kya gudun ki dora ma kanki wani laruran ki ta faman tunani abinci ma kin gagara ci yau kwana biyu muna tare da ke duk sanda zamu ci abinci ni sai dai in dinga cin abinci kin kasa ci wannan wace irin rayuwa ce ki zauna ki ta kuka sai kin dora ma kanki damuwa sai wani ciwon ya kama ki akan wani dan shaye-shaye ma sakarai wawa kike hana kanki zaman lafiya ki kasa cin abinci ki ta sa wa kanki tunane-tunane kina faman kuka Allah ne jarabce ni da son shi da Allah ki daina ce mai wa. Da Allah ni matsa ki ban guri ni har na fara gajiya da lamarin ki wallahi. Kullum mu kenan kina wahalar da ni kin hana ni in yi abin da yake gabana dan masifa yanzu abinci ma kin gagara ci jiyar da kika lalace kika rame a kwana biyu. Kada Allah ya sa ki ci ni kin ga abinci na zan ci tunda ke kin dora ma kanki wahalar da namiji sai ki je ki tai ni ba zan iya wannan sakarcin ba. Saboda tsaban masifa
ɗazun nan ma muka gama waya da shi mutumin kirki har yake ce min ma fa zai zo ya gaishe da su baba. Wallahi mutumin yana da mugun mutunci. Bai kira ki ba? Har yanzu bai kira ni ba. Kuma ya kamata a ce ya kira ni a lokacin da ya ansa lamba na kamata ya kira ni in ga lamban shi. Kin san me? Ya ce tun a lokacin kika dinga wani faɗa kina masifa ta ya za a yi ya kira ki? Gashi na kamu da san shi don Allah ki taimaka mu. Kin san me zai faru? Inda muka haɗu da su. Nan za mu koma kawai mu ɗan samu wuri mu tsaya ko Allah zai sa ya wuce. Wataƙila ma a ta eriyan yake da zama. Kawai mu koma ko Allah zai sa mu gan shi. Da kin taimaki rayuwata. To shikenan bari in ƙarasa shara sai mu tafi. Allah ki bari mu tafi. A'a bari in da ya ƙarasa in kwashe wannan ɗan dattin na wurin nan sai mu wuce kawai. Ba ki da matsala. Kin ga rayuwa kin gama cewa za ki masa kaza za ki masa kaza gashi kuma Allah ya jarabce ki da kai. Sai sa komai in kika yi haƙuri kika ba a hankali. Da Allah ki bari sharan nan mu tafi. To shikenan mu je. Taho mu tafi. In mun dawo na ƙarasa aikin taho mu tafi. Ki mana shiru mana na taho ma za a tafi kuma kina ta yi wa mutane kuka a hanya. Ni gaskiya inda kina kukan nan ni ba zan fita mu tafi kina kuka a hanya ba. Shi yasa nake gaya miki ki dinga bin abubuwa a hankali komai sai ki ce ke da faɗa da zafi za ki dinga bin mutane. Kin ga shi yasa ba kyau wulaƙanta mutane. Kin ga shi gashi yanzu kin mai wannan abu kuma gashi Allah ya jarabce ki da san shi. Nawa kike faɗan kin daina ai ba akan shi kika fara ba. Kin daina amma still ba ki daina ba. Nan ne fa. Kuma gashi mun zo babu oh kika ga wasu mutane can ko tsallaka za mu je mu tambaye. Ya Allah mu tambaye su. Assalamu alaikum. Malam Allah tambaya miki. Da Allah wani muke tambaya za ka gan shi ɗan baki haka yana nan dai kamar ɗan daba-daba haka. Wani gajere za ka ga gashinsa har da rubutun yan a jiki yana da zane biyu gefe da A nan dai muka haɗu da shi. A nan dai muka haɗu. Kullum nan wajen zamana ne. Ba wani wanda nake ganin su ko ya wuce haka. Za ka gan shi wani yana sa can a wuya haka za ka ga da ɗan zane a Malam nan za ma nashi. ka gane shi ka gane ba wani mai tsayi ba ne dan gajere ne baki haka. Za ka gan shi yana yawan sa baƙaƙen kaya. Haka ya zan yi gane shi. Ka san me kana ji bayanin da zan maka ai akwai rubutu a jikin gashinsa ka gane kuma sannan yana da zane biyu haka. Dan Allah ka taimaka. Da Allah ku ya ku ba dai anan wannan tambayar ku can ku nan ba dai anan ba. A nan fa yake. A nan muka haɗu da shi. Nan wajen zamana ne. Ko yaushe na zo ku ya ku Yanzu me abin yi shiru abin yi. Yi shiru. To, mun zo nan ɗin ba mu gan shi ba, amma wataƙila za mu iya ganin shi a nan. Kina ji na ba? Don Allah ba na so ki dinga ɗora ma kanki damuwa. Insha Allahu in dai a garin nan yake wata rana sai mun gan shi. Da izinin Allah sai mun haɗu da shi. Ki daina damuwa, kin ji? Ki saki ranki don Allah. La'ila, kin ga wani na gani ina dube na a TikTok, kin ga kaman su ɗaya sak. Kalli ki gani. Amma fa kaman hatta ɓaci anya ko wannan ba yayansa bane tunda naga ya fi shi tsayi. Ke kin ji matsalaki. Matsalaki sai ki kama kuka ni ba na son ki dinga koke-koken nan dan Allah. Ba na son irin haka. Wallahi ta iya yi wa ɗan uwan shi. To ni in kina kukan nan gaba ɗaya kashe min jiki kike wallahi ba na son kuka. To kin ga mutumin ki ya kira ni. Hello masoyi. Ka yi ni lafiya? Ya aiki? Na lafiya alhamdulillah ya kake?
Ka san yanzu nake tunanin ka ashe kai kana ma dab da kira na? Wallahi kuwa. Yauwa na ce ba? Ka san maganan da muka yi da kai jiya fa na faɗa masu mama cewa za ka zo ka gaishe su? Wani rana ne za ka zo saboda in faɗa musu kafin ka zo ko? Ok. Ranar Sunday kenan za ka zo? Ubangiji Allah ya kai mu. Gaskiya ne, ai na gode. A ba matsala ko me ma za ka iya taho da shi, ba ni da zaɓi abinda ka ga ya yi maka da shi. Godiya nake. Ok to sai anjima. Bye bye. Bai kira ki ba. Ok daman zaman jiran kiran shi kuke yi? Kai. Kisa hakin fara bani haushi. Ke kenan ki sa waya a gaba kina kallon ta kina jiran wani ɗan daba ya kira ki. Wannan wace irin rayuwa ce? Ɗan daban zan taya ki so? To, mun zo nan ɗin ba mu gan shi ba, amma wataƙila za mu iya ganin shi a nan. Zuwa nawa, wannan ne zuwanmu na uku. Mun duba ba mu gan shi ba, amma mu ga ga wasu mutane can a zaune ko za su iya sanin shi nake tunani. Mu tsallaka mu ɗan tambaye su mu ji. Ko Allah zai sa sun san shi. Assalamu alaikum. Sannunku. Ya garin. Dan Allah tambaya muke. Wani gaye muke tambaya dan Allah. Kun ga hoton shi. Yana yawan wucewa ta nan hanyar wani baki dan gajere ba shi da jiki. Yana da rubutun yan anan ɗinsa yayi dada da kuma tsaga haka nan biyu nan kuma fashin goshi guda ɗaya. Kaga mai kama da shi kamar su ɗaya saksare shi wannan ya fi shi tsayi ne. Kullum fa sai ya wuce ta nan anan ma muka haɗu da shi fa. Ba mu san waye wannan. Dan Allah. To ya za ku zo ku isra mana kuma da Allah gafara. Kar ku mana shi mana. Malam daga tambaya sai masifa. Mu mun san shi na ku zalla ku tafi ku. To bayin da zamu je daga tambaya sai an tambaya kai ina mutum ka zo kana gaya wa mutane ba ka san inda yake ba. Daga tambaya to wallahi anan zamu zauna ko zamu gan shi za ku dinga yi wa mutane masifa. Allah da annabi ki zauna. Anan yake wucewa yanzu haka ma muna zaunan nan yanzu ya wuce saboda tsabar rashin imani. Saboda tsabar rashin imani kullum mu tambaye ku kun san mutum ku ce ba ku san shi ba alhalin kuna ganin wucewar shi mutumin da kullum anan yake zagaye yake yawo. Da Allah ki ce ba. Ki haƙuri, ki haƙuri. Ba ka so in ga kina kukan nan ki haƙuri. Ki haƙuri ki daina kuka. Kullum sai ya wuce a ta nan gurin duk wanda muka tambaya saboda rainin wayo har na gaji da yawon neman bawan Allah nan sai ku dinga cewa ba ku san inda yake ba. Wannan wani irin wulaƙanci ne. Kullum sai mun zo mun ta wahalar neman mutum ba mu san inda yake ba ku san inda yake ba. Ai wulaƙanci ne.